kai mutumi na dabba ne. Ya yake ciki ne? Kai na ga sai hamma kake yi ne, wai lafiya ne? Kai baba. Kamar ka je ka haɗi wata shanuwa. Ai garin nan ba kanta. Ba kanta kuma? Ba kanta. To ya yake ciki ne? Ta kulle da dama. To wallahi ni ma nan ban karya ba, na zo ne mu samu yanda za a yi mu dan samu wani abu a wurinka. Ni kaina da hagan nan tun shekaran jiya ba ci komai ba. Baka ci komai ba? Da Allah ka bar wannan hamman da Allah. Ba wani abin da ta gidanku ne da Allah, ni ko garin rogo ne wallahi ko wanda aka jika je ne dan Allah ka nemo min dan kora. In ga to gidanmu ba sun sauke tukunya. Kai da gidanku ba a sauke tukunya? Ai ga ba sun sauke. To yanzu me mafita da Allah? Wannan mafita dai. Zo ka. A layinmu. Layinku. Akwai wani shago. In muka je shagon mutane biyu ne a shagon. To ɗayan girgiri ne. Kai ni ba ni koma me in dai za a samu mafita. Kai kuma fa na riga fa na san ka fa. In dai sace ne. Ita harkar sace ne, satan agwagi. Bayan layin kuran nan baka ganni na babbaka bunsuru ba. Ni ne. Agwagi nawa ka soke a jihun wannan ka. Wallahi tallahu. To yanzu me ya yi? Zuwa zamu yi. Abin da ka samu ba. Ko me? A hofto shi. Yawwa, ina ta bayan ka. Albura kuɗi na gani. Kai ka san ni. Yanzu to ka san wani abu ne? Mu je kawai ayi a wuce wurin. Na fa san ka fa. A mu tafi kurin. Ya kamata ka dinga sa hankalinka a game da wannan shagon. Gaskiya ne. Saboda kaga dai shagon nan dai kaga yanda aka hada shi. To ba ka saboda kaga anguwan nan ba ta da kyau. Akwai macuta sosai a anguwan nan. Gurin canji da Allah ka dinga sa ido. Wasu baka sanin da me suka zo maka. Akwai macuta da yawa gaskiya. To ka gani ya kamata ka dinga sa ido dan Allah akai. Insha Allah kwanaki ma akwai wasu wanda suke da ne sun ba ni 500 na ba su 1500 suka wuce. To ka gani shi yasa na samu shot ma a cikin abun ma wallahi. Yanzu dai barin ji zan zaga ni yin fitsari barin da ko Ha! Da Allah isauri da komin da wani tarugun gwangwani. Isauri. Duba dai ka gani da kyau, duba da kyau. Duba dai ka gani da kyau, duba da kyau. Duba da kyau. To ko babu nema wai. To da ko ban albasar leda. Sweet. Duba ita ma. Wai kai ko dai babu ne? Duba ta dai da kyau, duba ta. Duba ta. Duba ta dai kamar tana da ebbe ba a hannu, duba ta. Babu? Duba kai kila dai mai gidanka baka san inda ya ijiye bane, duba. Duba da kyau ka gane? Ko ma dai baka san shi bane. Baka san da mai gidan shi ya sa shi ba, bai gidanka ya sa shi ba, shi kawai ka gane? In ya dawo an jima zan dauka, ba shi kawai. Yawa, nagode. Lissafa kayan nawa na dauka? A'a, ga miƙon sai ai lissafi ga baki daya. Lissafa dai ka gani. To yanzu nan 3,500 ne. Na'am? 3,500. Kace. Na ce ma 3,500. On our YouTube channel at Attajiri TV. Don't let behind. Rush and hitting your